sace zuciyata, Maryam kin sace zuciyata, Maryam. Lokaci ɗaya cikin sonki na tsunduma, da jin muryarki mai zaki kamar zuma, ga daɗin kalami ba ta da rigima, akan hakan kin kasacen zuciya ta Maryam. Rashinki zai sa ni ciwon zuciya, akan ki bani tsoron in sha wuya, duk wanda ya taɓa ki dole ya sha wuya, don kin zamo min sarauniya kin ji bebe Maryam. Maryam, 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 Maryam. Kin sace zuciyata, Maryam kin sace zuciyata, Maryam. Maryam aini fa mai kaunar ki ne, ni mai son na dinga jan muryar ki ne, kifiyan son ki ya riga ya soke ni ne, kuma ke ce kaɗai magani zo ki bani Maryam. Maryam ke ce mai sani farin ciki, don kin yaye dukkanin bakin ciki, in tsakare ki ga mai yau miki farmaki, ki taimaka ki sani cikin zuciyar ki Maryam.